so halitta ne Allah shi ya kaga shi ya sanya zukata kuma shi ne karaya shi mai fita daga zuciya gun wata zuciyar zashi ko za a tarbe shi ko da za a kyale shi ashe dai ashe dafi ne da shi ba a faɗa da shi wanda ya yi hakan ya yi ganganci da za ki bani dama da za ki gane nufina kwai alama sotan jini ya gudana so hakan yake dama farkonsa ne kamar wasa tasawa yake da abubuwan da ya kwansa da abokin yi yake ba a cike gurbinsa da gaskiya ne nake ko da zaki sa gasa da zaki tausaya ta inda nake amsa a gaje kiyo so kina guje gada a tsaye zana son kuye roƙon ki zanayi gaido suna hawaye karkiya da ne a masoyan ki da ne zuci na da rauni ko da gani idona da zakira ma da abin da nake hakan za ya fi mun jiki da zafi ruwa don Allah zo yayyafa mu ki kawo da dukkan matsalar da nake gudu kar ta cinye ana wa gurbin ki ɗai ce za na so ki cika mu kada na bi nan kajiya don Allah ne dai ka kyale ni ina gudun komawa gidan jiya a baya soyayya ta gasa ni